saboda haka siyasa yake yi na yadda, amma 'yan ƙaramar hukuma Kankia ne wa 'yan binni, 'yan fefa ne 'yan sitati, 'yan siyasar binni ba su san me local government ɗinsu ko waɗansu take. Ni dai na gaya maka jam'iyya ko jam'iyya alade na kawo maka tsaya runha da shi bai iya zowa ina adawa da abun da yake yi zo yi, kuma ni rumfa ɗaya muke, unguwar mu ɗaya, mahaifin mu ɗaya da shi, unguwar mu ɗaya da shi, kuma ya a'a ina so ka gane yawan shi yanzu a gidansu ma bai iya jan kannan shi su je su yi ra'ayi ne. Ka san kauni ba magana kanne ba, ni a unguwa kowace irin jam'iyya na zo na kawo, to na rantse maka da Allah ina mai tabbacin 70% zuwa 80% na rantse da Allah za su zaɓi abin da nake yi. Si za mu so ka gabatar mana da kanka da kuma mu ke tafa da kai a wannan gida namu mai albarka. To alhamdulillah masha Allah. Na farko dai ni sunana Alhaji Aliyu Ma'aruf Kankia. So amma dai an fi sani na da Ali CPC Kankia. So abin da ke tafe da ni ba wani abu bane, kuma wani abu ne. Na farko dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda abin da ke tada mana hankali yake bani tsoro. Wai yau a jihar Katsina mutane sun maida kisan da aka yi ma al'umman musulmi a ƙaramar hukumar malumfashi wani yanki daga ciki wanda ake kira da suna garin Mantau. Mutane 'yan adawa ko in ce makiya Allah ma sun maida wannan abu abun siyasa. Shi kenan wannan ibtila'i da ya haɗa ma 'yan uwanmu, abinda za mu je mu ci gaba da jimami muna musu addu'a, mu ringa musu fatan alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya anshi shahada su, amma mutane su rasa abun da za su yi da shi sai ya zama musu jari na siyasa. Wani irin bala'i ne. Yanzu wai naji wani daga ƙaramar hukuma Kankia wanda abun ban takaici, abun da ya komi kona mare daga ƙaramar hukumata wanda ake ce Sani Umar Sani Radical. Yanzu kai a matsayinka na mutane da suke maka kyakkyawan zato daga nesa, ake kallon ka mutum daga nesa, ashe mutum ne cikin riga. Ka zo kana magana wai an je an kashe mutane a ƙaramar hukumar malumfashi a garin Mantau. Mai girma gwamna bai damu ba, mai girma gwamna bai mai da hankali ba, ya te hutu. Ina ruwanka da wani mai girma gwamna? Kai ma isasshe ne, ka isa. Dun da al'umman nan da aka taba al'umma ce tawa, al'umma ce taka, al'umma ce ta wayin, al'umma ce ta wayin, dun da al'umma musulmi ce. Al-muslimu ahul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Dukkan mu abu ne wanda ya shahe mu. Ka tattara kayanka ka tafi garin Mantau ka je ka jajanta musu abinda Allah ya hore maka ka basu, abu ne wanda ya shahe ka, ya shahe ni. Ina ruwanka da wani ya je ko bai je ba. Mai girma gwamna yana ya te hutu, amma dai ina so ka sani mai girma gwamna daga inda yake taso ya zo bai zame gidan shi, bai zame ƙaramar hukumar malumfashi ya shiga cikin wannan ƙauyen ya je jajanta musu. Kai me hana haka je ka jajanta musu? Kai ba dan jihar Katsina bane ba, kai ba musulmi bane ba, ba musulmi aka taba yan uwanka ba, ko jira kake dole he ka zama gwamna zaka je ka jajanta musu, ko jira kake he ka zama sanata zaka je ka jajanta musu? Wannan ba daidai bane ba. Nayi takaici da wanda ya wannan maganganun, ko in ce waɗanda suke wannan maganganun banzai har suka zo aka shaho da wanda yake ɗan ƙaramin hukuma ta, wanda ƙaramin hukuma Kankia mutane ne masu hankali, masu kima, masu daraja, wanda suka san mutuncin al'umma, suka san mutuncin addininsu, suka san mutuncin 'yan uwansu. Saboda haka na yi da na sanin jin wannan abin. Saboda haka kuma abin da muke magana, na farko ina so in gaya maka, kai ba sai ka sa ma wani ido ba. Ƙaramar hukuma Kankia muke, ka san ni na san ka. Mutum nawa aka kashe cikin ƙaramar hukuma Kankia? An kashe mutane a Gyaza, an kashe mutane a Sukuntuni, an kashe mutane a Rimaye, an kashe mutane a wani yanki na Tafashi a Nasarawa. Dukkaninsu mun je mun zanna mun jajanta musu. Me ya hana kai da aka halicce ka a ƙaramar hukumar Kankia Galadima ka je ka jajanta ma wannan mutanen? Ba 'yan uwanka bane ba, ba local government ɗinka bane ba. Kai da ke jiran gwamna ya taka ya te wata local government, kai me ya hana ka te local government ɗinka mahaifarka ka je ka jajanta musu? Sannan mutum nawa ya kwanta ibtila'i ya haɗa mashi a ƙaramar hukumar Kankia? Baka a zana'ida, baka a ɗaura aure, baka a sabgan mutanen kirki. Kuma kai ne kake tunanin ka je ka ringa taka laihinka kana hango na wani. Abinda mutane ya kamata mutane mu dawo mu gane shi gyara ba shugaban ƙasa ko gwamna zai kawo gyara ba. A'a, ni da kai za mu kawo gyara. Ka gyara in gyara, sai Allah subhanahu wata'ala ya gyara mana. Amma kai ga kashi gindinka,
kuma kana hangen ga wani can waye shi yana laifi yana ta'addanci. Wannan irin bala'i ne. Kana ta magana kai siyasa yau da haka ake siyasa? Ai ba da haka ake yin siyasa ba. Honorable Ali CPC, baka ganin wannan za a iya cewa kuma adawa ce kake wa Sani Radical? Karara ta fito hili ko dai? To misali kamar adawa ta mi? To ai ka san dole dai za a iya tunanin adawa ce kake mi, saboda ka san irin yawanin mukaman da ya riki da Allah ka saurara da Allah. Kai ka hini sani shi ne? Ni dan kanke ne, kai labari ake zuwa a baka, ni karamar hukumar mu ɗaya da shi, ni rufa ɗaya muke jiha ƙuri'a da shi ta zabe. Ni ina so in gaya maka wannan, kuma ni ina so in gaya ma, ni ko jam'iyyar wawaye na kawo can zaɓe nake yi. Shi ya tsaya takara a karamar hukumar Kankia, ko mutum ɗaya bai jiha mai ƙuri'a ba. Amma kuma mutane suna magana ya taka rawar gani a cikin karamar hukumar shi ta bangarori da dama, inda ma ya samu wasu makamai da dama, wurare da dama wanda ya taka rawar gani, mutane har suna jin za su iya zaɓen shi har ma ya kai musu ma shugaban karamar hukuma. Dan Allah ka saurara da Allah, na yadda ya tsaya takarar karamar hukumar Kankia, amma dai ka je ka tambaya ƙuri'a nawa aka bashi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina da yaƙini tabbacin na rantse da Allah ba wai samu ƙuri'a biyu ba. Ka san ko ban zuwa in mai sharri a zo a yaɗa ni a duniya, ni Ali da mutunci na da darajata, a zo a ji na yi ma wani ƙarya, kada Allah ya kawo wannan rane. Saboda haka siyasa yake yi, na yadda, amma 'yan ƙaramar hukumar Kankia ne wayan binni, 'yan fefa ne, 'yan sitati, 'yan siyasar binni ba su san me local government ɗinsu ko waɗansu take. Ni dai na gaya maka, jam'iyya ko jam'iyya alade na kawo maka tsaya ruwa da shi bai iya zowa ina adawa da abun da yake iya zo yi. Kuma ni ruwa ɗaya muke, unguwar mu ɗaya, mahaifin mu ɗaya da shi, unguwar mu ɗaya da shi. Kuma a'a ina so ka gane, yawan shi yanzu a gidansu ma bai iya jan kannan shi su je su yi ra'ayi ne. Ka san kauni ba magana kanne ba, ni a unguwa kowace irin jam'iyya na zo na kawo, to na rantse maka da Allah ina mai tabbacin 70% zuwa 80%, na rantse da Allah za su zaɓi abin da nake yi. To haka ake yin siyasa daga binni, kuma da sharri ake siyasa. Ka ce wani ta magana ta bakin ciki, ka ce wai mai girma gwamna ya kwashe kuɗi, ya ce ya ba da miliyan nawa ne a je a ba masu unguwanni, miliyan 20 a je a gyara makabartu, miliyan nawa ne a je a ba limamai da. To yanzu in ba hasada ba, limamai haka ce, malamai, iyayen al'umma, sarakuna, iyayen ƙasa, iyayen al'umma, shin dan ihsanin da ake masu shine abun bakin ciki, shine abun duba? A miliyan 20 da aka ce a je a gyara makabarta, yanzu kai inda ka hito a Galadima kawai makabarta ne ke cikin Galadima? Akwai ƙauyen Dawa, katuwar makabarta ce. Akwai bakin kasuwa inda aka hika, akwai makabarta. Ka tai cikin gari ƙofa arewa, akwai makabarta. Akwai ƙofa gabas mayanka, akwai makabarta. Ka tsaya kaɗai a Galadima muna da ward 10 a ƙaramar hukumar Kankia, a ward ɗaya ke da makabarta guda 4. Amma yau wanda za a gyara mamatanmu, iyayenmu da kakanninmu da iyayenka da kakanninka, amma an ba da miliyan 20, ita ce kake ɗaga ma ido, so kai a tura maka ka je ka hidima ka kai ka je ka sha shagali. To in ba haka ba menene daga ciki? Wai kai da aka zo suke zuwa suna baku labari suna cewa 'yan siyasa ne. Wace siyasa ne? Wai haka na gaya mana wai ya rike mukami, kace mana a jiha ko menene? To mukami ba yana NPP bace ba, wannan mai kayan gwari ba da shi da wa yake ba, honorable Saniliti yan kwashi, ko ba shi bane ba, da wannan Dr. Kafir, su uku ciyaman da sakatare da ma'aji, shi yayi sakatare. Amma kuma ako a wannan lokacin da suka yi to ai sun taka rawar gani. Da Allah bari in tambaye ka, yau kai ka sai da akai a NNPP din, baka san kore shi akai ba ko sharri zan mai? Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai da aka kore shi akai a jam'iyyar NNPP. Daga national aka ce in ba a kore ba, su he an kore har da irin su honorable Saniliti, sannan suka tattara suka kore shi, ya ci kuɗin mutane. Kuma ni ya sani fa, ya sani alaji, ni ba bakon shi bane, ya sani. Saboda haka a NNPP din ma kore shi akai. Kuma NNPP din dama me ya kai shi, ba cin amana bane ba. An zo nan an kada iyayen gidansu, wannan ruguzan an zo an zabga su da ƙasa a firamare, suka yi riga malam masallaci, suka tura su je su shiga NNPP, inda nan kila PDP nan ba su samu gurbin zama ba, su tattara su taimake kayan daɗin, shine aka tura su can, suka je kuma can din ma suka cin amana, suka daddawo nan kuma suna rarrage. Ni ya gaya mani jam'iyyar APC
mai girma gwamna ba mace amana bane, kuma ya je ga mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya ga mai in zai dawo jam'iyyar APC ya dawo jam'iyyar APC, shi ba dan APC bane, dan jam'iyyar NPP ne. Wacce amana na siyasa aka ga maka wai? Cin amana na siyasa bai, kuma ni ban ganin shi ba. In ya zo wasu na ziga shi yana wannan maganganun, sun yi bakin din shi baya, na sani, amma dai ya sani a'a bakin din da suka yi nashi baya yanzu abin da yake nema ya tsokano ma kanshi ya yi in bakin din da suka yi hatsari. Saboda haka mu muna daga mai ne saboda kannan shi da ƴan uwan shi da duk muke tare da su tsakani da Allah muna masa kyakkyawan zato, mutanen kirki ne na ƙarshe. Saboda haka kada ya zo shi ya zama ɓata gari, ya zo ya ɓata ma dangin suna, ba daidai bane irin wannan abin. Muna daga mashi, amma karo na gaba ina so ka san wannan, ba mu za mu zo mu bashi ansa ba, akwai wanda za su zo su bashi ansa da irin maganganun da ya da irin su za a bashi ansa. Ka gane abin da nake ni? Ina so ka san wannan, irin maganganun da yayi da irin su za mu bashi ansa. Wannan mun mai hannunka mai sanda. Ni kiran da nake so ummai, Sani Radical, ka tattaro kayanka ka je inda ka je kai wannan surutai na banza dan Allah, ka je ka janye, saboda muna ganin daraja ƴan uwanka. Idan kuma ba haka ba, tsautsai ya ƙara kai shi mataki na gaba irin wannan maganganun na banza, a to mu ma muna da maganganun banza. Ka gane abin da nake nihi? Ina gane. Muna da maganganu irin wanda za mu bashi ansa. Shi wai inda yake kokari ya kare, a'a ya sani mun san irin bakin din da ya mashi a baya ne yake so ya zo ya saka mai, amma bakin din da ya mai ba bakin din arziki bane ba, mun sani. Ka gane abin da nake nihi? A ta za mu so mu ji wannan kala ba. A'a ai baka ji abin da Hausawa suka ce ba, tsotsin da ya kira ruwa shi ruwa yakan ci. Ruwa yakan ci. To ka bari ya zo ya maida ansa kan wannan, ka ji ranar da zan zo maida martani. Ka gane abin da nake ni? Ko kila kahin ma tsalle ko don mu yanzu duk mun yi gida ne, mun tattara mutane da za su bada ansa. Ni na zo ana ganin akalla ni ba daidai bane, dan uwana ne, dan gari na ne, ba zan bari a zo a ci mutuncin shi ba. Ka gane abin da ke wani yasa na zo ne riga malam masallaci na tare da ina mai ba shawara ya je ya janye kalaman shi kamin irin wa'in lissahin da muke tunani ya zo ya fito. Ka gane abin da nake ni yayi. To shi kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To amma wa alaikum salam warahmatullahi.